Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode. La ilaha illallah. Ido da la haula wala quwwata. Ka bar mai gidan ba za mu bi ba? Ka bari mu doya bana tukuna. Sakan ka bayan wannan kada je zuwa mana wuta banza da wuta dan shi kaga ba iya rike abin ka gani ko mu wuce kawai ba iya yi Hausa One TV ingantacciyar tasha ce da take kawo muku sababbin shirye-shirye a kowane lokaci. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirinmu. Mun gode.